Take barka da zuwan ka farin gani manzon Allah oyoyo barka da zuwan ka na buga jamura na musu sarewa albasi du rabbana ka karan zuwa da tantau sallabazi zanawa kinawa yaba mama ki ma yanzu ya sauka barka da zuwan ka maiki barka barka da zuwan ka sadauki barka barka da zuwan ka sadiki wani dan talki ya kai matsayin ka farin gani manzon Allah oyoyo barka da zuwan ka jakadan rabbana da girman ka kazo jakadan rabbana da haibar ka kazo jakadan rabbu da buwayar ka kazo yawa ku tangwacin irin sufarka farin gani manzon Allah oyoyo barka da zuwan ka haramun ne a nemi mukamin ka kai ka shiga ka kulle wannan kana da iyaka ba me rayuwa sai da tasirin ka mai karagaran mashar da kwagiri da buraka kama faya duniya kuma ka jagaya kai ne a can da can gaba har baya kowa na akasin nasin hasan takalminka farin gani manzon Allah oyoyo barka da zuwan ka daga Allah sai kai ba wani bayan kai aske kore duma ganin munafukai ibadar da muke wallahi sai da kai kai ka rushe shirka shugaba da zuwan ka gani manzon Allah oyoyo barka da zuwan ka sannu sannun ka karshen zance sannu sannun ka fifitance sannu sannun ka mumun dace da samun ka shugaba labaika Arbullahi ubangidan alintu labaika arbullahi saman saman karatu labaika arbullahi ka kure rubutu gaskiyar batu annabu ba mu da tamkar ka Babirinka cikin sama ta uku babirinka
ta biyar ba biyarin ka cikin sama ta shida ba biyarin ka cikin sama ta bakwai eh kai ne a sama ba biyarin ka farin gani manzon Allah oyoyo barka da zuwan ka dira Allah kai ma fa kana nan la ilaha illallah zance kenan Muhammadin Rasulullah aishi kenan magana ta kare a bayanin girman ka shabi ga wata aka haife ka amode arbil awwali na komai daidai kuma kullun sai mun fade ka da haya burde e ba wani suna da zai dame na ka a fil azal cikin halittun ma kai ne al-awwal in an duba karatun ma kai ne special aini laqiqati sallallahu alayka farin gani da jawawa mai dadin gani da kyan dubawa a kallo ɗaya tilo kake kuma canzawa zana ganka ruhi na fansa azran ta kalmanka farin gani manzon Allah oyoyo barka da zuwanka ne banka shugaba ni aka sani zazzafin soyayyar ka da hashiyar bene cikin yanayi mai ruɗa tunani a can cikin girji na nake jin motsin ka rashin ganin ka kashi kai mun nisa ta ya zan je gunka Allah ya san buri na da ziyarce ka dama ce maka akai ne in je gunka farin gani manzon Allah oyoyo barka da zuwan ka sallallahu alaika annabi madina sallallahu alaika annabi madina da magani mai wanke zuciya ya cire mata rauni ga amini me yabo ka wanke ni na sallama kuma na fake karkashin cutar ka